Kai Idi baka da kyau. Me kace? Ce baka da kyau. Da shi ke dama na gaba da wani gado ne san ci gurin ka miki 50. Amma tunda haka ne bari in koma. Haba Idi, baka fahimci maganan ba. Ina nufin baka kyauta ba. Kwana biyu baka zo taɗi ba. Haba, kai ga kafarin gaye da kai fes. To in ku haka ne ku baki 100. Kai 100? 100 amma na gaisuwa. Aha masoya. Su buƙatar kayan wanka na ke cire ni ku garza shagon Alhaji Abbas mai goro da ke garin Mahuta. Domin sayan kaya akan farashin sauki. Shagon Alhaji Abbas suna shiga kasashe daban-daban irin su Lagos, Kano, Sokoto, kai har ma Kwatano domin su kawo muku kayayyaki daban-daban kai har ma na yayi. Wannan haka yake a bangaren mata ma muna sayar da leshi. A tamba kai har ma da kayan makeup na yayi. Duk a cikin farashin sauki. Kada ku manta a shagon Alhaji Abbas mai goro da ke garin Mahuta.